Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A yau na zo mana da solution na wata matsala da ‘yan uwa muke fuskanta yayin amfani da ChatGPT. Da dama mutane suna amfani da ChatGPT ba daidai ba, shi ya sa ba sa samun amsoshi masu kyau. Shirin shi ne ka yi tambaya a sarari, kada ka rubuta ta yaya zan samu kuɗi kawai. A maimakon haka ka rubuta ka ba ni hanyoyi 5 da zan fara samun kuɗi a online a Najeriya ba tare da jari ba. In kuma content creation za ka yi, za ka iya rubuta masa ka ba ni ideas na channels da zan iya farawa da wayata. Yayin da tambayarka ta fi bayyana, amsoshinka za su fi kyau. Idan kana son ka koyi prompt masu ƙarfi, ya sa ChatGPT ya maka aiki kamar ma'aikaci, ka rubuta mana ChatGPT a comment section. Kada ku manta following, liking, sharing and commenting. Ni ce Aisha, taku daga Technic Lab. Sai mun haɗu a bidiyonmu na gaba.